idan kun gane ku gane, China idan kun gane ku gane, idan kuma ba ku gane bakar ku gane, idan kuma ba ku gane bakar ku gane. Lallai sun tabo addinin Allah ne, wanda ya zaga ƙauyuka da birane, dukkan masallata yayi sun rushe ne, da musulmai mata hijab su cire ne, wasu yara ƙanana duk an ka kashe ne. Ai wannan mutumin arnan arnihin ne, kan Qur'ana fa dukka sun kokkona ne, mai gemu kuma dole sai ya aske ne, domin ba su san ayo addinin ne. In za ka yi sallah sai ka boye ne, domin in ka ce fa za ka yi a mutane, dan kai sallah a hukuncin kisa ne, wani kuma lokaci hukuncin ɗauri ne. A shugaban kasar ya tattara mutane, ya ce kowa ya daina yin addinin musulunci, dole kowa ya kauce hanya fai yin nashi, daga yau ku yan addinin Buda ne. Allah ai shi ne gatan mu, dan shi ya halicce mu, shi kadai yake ba mu, ko cikin zukatan mu in mun gaba mun samu, shi kadai yake ba mu, shi ka amsa roƙon mu, biya ga duk bukatun mu. Mu Allah sarki shi ne gatan mu, sannan shi ne mai share kukan mu, a gurin Allah mu mun kami ga gogon mu, mun dogara ga Allah babu mai yi cutar ne. Idan kun gane ku gane, idan kuma ba ku gane bakar ku gane, idan kuma ba ku gane bakar ku gane. Addinin mu da bauta ne ga wani Allah, ba ɗaya a cikin shi sai sabon Allah, komi ma cikin shi laifi ne zalla. Ga kashe rayuka akwai kuma cin karnuka, su je can fa su kara kai, a kulle rigima fitina da jasa a fasa da fada, duk wani sheri cikin shi ya ta'ara zalla. Allah sarki shi ne gatan mu, sannan shi ne mai share kukan mu, a gurin Allah mu mun kami ga gogon mu, mun dogara ga Allah baba mai yi cutar ne. Idan kun gane ku gane, idan kuma ba ku gane bakar ku gane, idan kuma ba ku gane bakar ku gane. To da yake babu wanda za ya ja da Allah, ma'alikal mulki zul jalali wal ikram, Allah ya kawo sakayyar gaggawa. Coronavirus karamar cuta ce, ai ita ce sakayyar gaggawa. Coronavirus karamar cuta ta sa su hypertension. Coronavirus karamar cuta ta canza destination. Coronavirus karamar cuta ta sa su hypertension. Yanzu ina karfin su, to ina kudaden su, wai ina makaman su. Coronavirus karamar cuta ta sa su hypertension. Na ce ina makaman su, ina sarakan su, ina babanyan su, ina president. Coronavirus karamar cuta ta sa su hypertension. Na ce ainihin mutum ofis ko cikin bayi ko a kan hanya. Coronavirus karamar cuta ta sa su hypertension. Mai jinya ya faɗi, likitan ma ya faɗi, in kai da ka zo gaisuwa ma ka faɗi. Coronavirus karamar cuta ta sa su hypertension. Mai jinya ya faɗi, likitan ma ya faɗi, in kai da ka zo gaisuwa ma ka faɗi. Coronavirus karamar cuta ta sa su hypertension. China idan kun gane ku gane, idan kuma ba ku gane bakar ku gane, idan kuma ba ku gane bakar ku gane.